'Yan wakar ku manta muna cikin bayyana muku cewa Sheikh Zakzaky ba yana faɗa da gwamnati ba ne, bal gwamnati ce ma take faɗa da shi. Kuma ba ku manta ba, a episode ɗinmu da ya gabata, wato episode na 5, wannan shine na 6 a cikin wannan bayanai da muke yi, mun bayyana haka. Wannan ci gaba ne. Idan ka ce min Sheikh Zakzaky da awarsa faɗa ne da gwamnati ko kuma shi yake takalar gwamnati, zan tambaye ka in ce maka ka kawo min inda Sheikh Zakzaky ya takali gwamnati, haka kawai. Sannan ni kuma sai na ce maka Sheikh Zakzaky bai takali gwamnati ba, gwamnati ne take neman shafe shi, shi ya sanya take bullo masa da ababe daban-daban wanda yake iya bayyana wa mutane cewa Sheikh Zakzaky ne ke takalarsu. To amma idan ka ce takalarsu yake yi, sai in ce maka a abubuwan da yake faɗa wanne ne takala? Da ya ce mu bar tsarin da ba na Allah ba, wanda da shi ne ake mulkar mu a yau, mu ɗauki tsarin Allah mu ɗora a gaba ya mulke mu, shi ne ya takala gwamnati? Ko kuwa muzaharori da muke yi, wanda idan muna muzaharar Ashura za ka samu muna yin waƙoƙin Ashura ne, muna doka ƙirji muna tafiya, ba damuwar mu bane gwamnati a wannan lokacin. Koko taron maulidi da muke yi duk farkon watan Rabi'u Awwal na sa tuta, shine tsokalar gwamnati. Koko muzaharar Qudus da muke yi duk Juma'ar ƙarshen watan Ramadan, shine tsokalar gwamnati. Koko malam kasancewarsa a raye ne ma karan kanshi tsokalar gwamnati. A cikin karatuttukansa menene tsokalar gwamnati? Cewa da yayi ya barranta da tsarin da ake gudanar da mulki da shi a Najeriya, ya ɗauki na Allah shine tsokalar gwamnati? Na san wanda yake bibiya ta kuma wanda ya san Sheikh Zakzaky da mutanensa zai ba wa kansa amsan waɗannan tambayoyi, kuma mai neman gaskiya. Idan duka wannan daga ciki babu tsokalar gwamnati, bal kawai maganarsa gaskiya ce yake faɗi, abinda musulmai ne ya kamata su yi yake faɗa, ko kuma ba su yi ba shi yake yi, to kenan menene ya sanya kake ɗauka cewa Sheikh Zakzaky takarar gwamnati yake? Da fatan muna fahimta. Don haka Sheikh Zakzaky baya takalar gwamnati, yana dai faɗin gaskiya ne komai ɗacinta, ko ka yarda ko kar ka yarda. Sheikh Zakzaky sauke nauyinsa yake yi, matsayinsa na malami mai son al'umma ta tsira, ta kuma samu ci gaba, ta kuma sami 'yancin kanta. Wannan shine, muna godiya. Hayya rijal, hayya rijal, hayya rijal.